Masu fama da matsalar istimna'i, ka san ka aikata istimna'i ya haifar maka da ciwon mara, ya haifar maka da matsalar fitar farin ruwa, ya haifa maka da yawan ciwon kai, ya haifa maka da ƙaiƙayin idanu, ya haifa maka da yawan zafin jiki, ya haifar maka da matsalar ƙanƙancewar gaba, ya haifar maka da matsalar fitar farin ruwa. To ɗan uwa, ka tsaya ka saurari wannan bidiyon, kai wa ‘yan uwa sharing ɗinsa domin su ma su gani su amfana. Na farko, abubuwan da za ku nema ku haɗa domin ku samu waraka daga waɗannan illolin da ya haifa muku da izinin Allah. Na farko, ka nemo ganyen mangoro, ka nemo ganyen gwaiba, ka nemo tafarnuwa, ka nemo kanunfari, ka nemo garin habbatus sauda, ka nemo kurkum. Wa'innan abubuwa ka haɗa su guri ɗaya, ka zuba su a tukunya, a dafa su, a tace, a dinga matsa lemon tsami, duk kofi a matse rabin lemon tsami, a sha safe da rana da daddare tsawon sati 2. In Allah ya yarda, in ka je ka tsugunna fitsari, za ka ga yadda za ka dinga fitsarar da abin da yake mararka, za ki ga yadda za ki dinga fitsarar da abin da yake mararki da izinin Allah. Matsalar kuma ya haifa maka da matsalar kankancewar gaba, ka nemo namijin goro, ka nemo kanunfari, ka nemo citta mai kwanso, ka nemo garin ganyen kalgo, ka haɗa su ka dake, ka ringa shan ƙaramin cokali a shayi ba madara safe da daddare. In Allah ya yarda za a ji daɗi kuma za a samu waraka. Don neman ƙarin bayani ko tambaya 08067989338.